sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa wajen Allah ya shige duk abin da kake tsammani fa. An fahimta? Matsayin manzon Allah wajen Allah, Allah shi ya sani, ba wanda zai iya maka wannan bayani. Duk kuma abin da yake faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shimfida ake yi na ɗaukaka fa. Shimfida ake yi na ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da nana Hadiza a Makka, sai ta zo ta rasu. Ana ce wannan shekaran amal me? Amal huzni. Wa kuma cikin Makka ya rasu? Abu Talib. Ya je Taif aka yi mishi me? Ya biyo alfarman wani ya zo aka suka shi Makka. To shi kenan abin da ya faru shi kenan Allah baya son shi kenan? Allah ya wulakanta shi kenan? Sai Allah ya nuna mishi in kasa ta yi maka kunci Makka babu wacce babu wane ba komai ba za ka yi ba. Allah ne ya je maka wannan don ya nuna musu ba ya kika ba ne, sai ya ɗauke shi ya kai shi sama aka yi Isra'i da Mi'raji. Ya je madana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Da can da kasa wani ya fi daraja. Su manzo Allah ɗaukaka ya samu ko kaskanci ya samu? Ba haka bane ba? Ɗaukaka ya samu ko kaskanci? Ɗaukaka ya samu. Ya je gama ya ce hatta wasaltu ila hadin asra'u sarifal aqlam. Ya ce ra'aitu rafrafan akhdara. Shefi da koriya shar a karshen kyau kenan a duniya. Manzo Allah ya je nuna mishi wannan. Ba haka bane ba? To shi yasa duk abin da yake faruwa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shimfida ake, sai dai kai ka samu abin da zaka samu don ka samu lada ko daraja ko ka samu ɗaukaka wajen Allah madaukakin sarki. Amma dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gama da wannan. Wanda Allah ya yabe shi wa innaka la'ala khuluqin azim. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Inna Allah bitawkid wa mala'ikatahu, mala'ikun Allah da mala'iku da dan adam da aljani wa yafi yawa? Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In kuka yi ɗaya sai ku a baku goma. In kai manzo Allah ɗaya sai a baka goma. Mana wannan da aka ce kai ne don kanka, amma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi salati, kuma waye zai zo ya mishi abin da zai bai samu ba? Wa zai zo ya manzon Allah abin da bai da shi? Wa zai zo ya manzon Allah abin da zai kara mishi lada ya sa ya samu ɗaukaka? Allah an yi wanda an gama. To shi yasa a aikace a lokacin sahabbai suke cewa fadainahu bil arwahi law kana yufsada. Sai na Abubakar ce suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya tuna cewa kar abokan gaba kafirai su zo ta baya su safi manzon Allah, shi ya zo ta baya, in za a kashe shi, ya tuna ya je gaba, ya tuna kaman ya zautu. To shine fa ya fanshi manzon Allah kenan da ran shi. Amma yanzu kai ka fanshi manzon Allah daga me? Ka fanshe shi daga me? Kar a kashe shi? Kar a cutar da shi? Kar a yi menene da menene da menene, saboda kai ka samu lada ka samu ɗaukaka wajen Allah. Tun daga zamanin manzon Allah har ana da kasa duk wani abin da ya faru manzon Allah sababi ne na ɗaukaka. Ka taba ganin shekaran da aka yi maulidi duniya duka kaman bana? Duk inda ka bude me ake yi? Ba maulidi suna tashin hankali, ana zanga-zanga, ana goyon bayan wa? Ana tunawa da wa? Ana goyon bayan wa? Ana la'antar wa? Kafiran arna makiya. Ba ku sani ba. A lokacin kowa ya tashi sai na kare manzon Allah, sai na kare manzon Allah. Ka kare shi daga me? Babu abin da zai, babu shi, ya gama ya tafi, to sai me? Ya gama, Allah ya dauki kayan shi ya tafi. Yanzu zaka kare shi ne daga me? Zaka kare kanka da addinin ka don ka samu dokaka wajen Allah. Manzon Allah an gama. Yayi me?
ya fito da bai fito bane ba to ka fanshe shi da me ya taba me shi ma manzo Allah da yake na ana yi mishi abin da ya taba ran shi abin da ya bata mishi rai abin da ya taba ran shi wannan abin yana nuna darajarsa ne ko kaskanci daraja ce ta daukaka aka ce duniya kasa makka ta yi mishi tsanani zo sama subhanallahi asra bi an ce subhanallahi yana kasa subhanallahi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid alladhi barakna alayhi mala'ika jibril da yazo ya dauke shi suka tafi sai da aka kai inda ya ce nan da ka gani ba zan yi tsallakawa ba iyakaci na nan duk wani makaluki da ka sani iyakacin shi nan kai zaka tafi banda kai kadai kai zaka je inda aka kira ka kai zaka je ka gana da Allah ni na je na taho da kai ne amma ba zan yi tsallaka nan ba an gama duk wannan ba ta lokacin su suke wanda Allah madaukakin sarki ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wan najmi idha hawa wan najmi ba alfazar zai ce alam yuqsimir rahmanu bin najmi idha hawa ala annahu ma dalla qatun ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu in huwa illa wahyun allamahu ذو مرة ثم دنا فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى ما كذب الفؤاد ما رأى لقد رأى من آيات ربه أفرأيتم الله وأن الله يجمع ده وأن الدكا وأن ميوارم باقي زي فدي مغانا كما كذا كذا حق كذا كذا ده كومي ده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.